Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Yan uwa barkanmu da sake saduwa a cikin wannan bidiyo namu na yau. So bidiyon namu na yau yana magana ne biskan zan gwada muku yadda muka hada hoto na Hamisu breaker. Wanda ke bibiyan mu a cikin account din mu na Instagram ko na Facebook sun ga wannan hoto wanda muka yi ma Hamisu breaker. So yau insha Allah zan gwada muku ta yadda na hada shi. So for ton da yonda ne Muhammad Beka shine wannan. Eh to yau shine wannan photo zan gwada muku ta yadda na haɗa shi. So for ton ga yadda aka samu shi nan. Eh photon mun samu shi ne a cikin account din shi Muhammad Beka ne. Okay, so kamin mu fara editing din ya kamata ku san wasu abubuwa daga cikin harkoki na PicsArt. Ku kuma in ce duka abin da editing yake so. Idan mutum kana son kai gyaran foto ya zama kamar kai furo ne kuma kai gwani ne a wata wannan bangare yadda ko da wani lokaci idan aka ga foton da aka za a ga abun gashi nan kamar gaskiya ne kuwa. Okay, farko idan ka shigo a cikin PicsArt din za ka shigo wannan wurin account din ka wannan za ka taba wannan tambayoyin guda uku wannan. Okay, sai ka sai parameter nan ga tidy max da dimash nan suna nan gashi nan 2 megapixel nan 4.1 megapixel nan 6.3 8.4 megapixel idan foto kun shigo nan parameter din ku yana biskan wannan abubuwan kenan za ku ajiye biskan 2 megapixel ta yadda zan kuma ajiye foton naku zai azu kamar da tayi mai girma hakan kuma zai hada image sosai. Okay, sai mun bar biskan wannan 2 megapixel sai mun danna okay sai mu yi retro. Okay, sai mu je mu dauko background namu wanda zamu na amfani da shi. Okay, yanzu wannan font decrement wannan shine zamu yi amfani saboda shi hoton Hamisu Beka kun gani biskan doki yake. Okay, yanzu bayan kun shigo nan menene za ku yi kun ga wannan shi ma hoton da za ku iske shi ba original ne ba saboda duk irin kaga hoton da ka samu daga cikin wani site kan ga idan ka ga photon bai kai wani 2 mega 3 mega ba to wannan photon bai da quality mai kyau to idan kana son kamar mun shiga da quality din shi ne za ka yi kun ga wannan decoton gashi nan util nan français idan yana english ne za ku iske shi da tools. Okay, sai ku danna shi nan ga dimension wannan shi ne za ku danna kamar haka. Okay, kun ga nan ga tie in shi da largeur da hauteur kun ga abin da yake discretization retrace and control kun ga kina wannan quality ba mai gawo bane sai mu taba shi hakan ga. Okay, sai muna shafe shi idan har ba mu san ta inda yake so ba ne zamu sa lambobi masu girma kamar haka yanzu mu sa 8 gida 3 wato we mil we san katrogan tweet sai mu danna okay sai mu nawa yake so kun gani yace yana son 30 katrogan 14. Okay, sai mu shafe shi sai mu sa 30 14 sai mu danna okay to yanzu hakan ne idan kun ka dora foton ku sama ne ko da ku yi arresting foton ku za ku iske foton naku ya to da quality mai kyau amma idan ba ku yi hakan ga za ku kun aje foto wata ran ku yi gyara foton naku gashi da hasken shi amma kuma kun aje biskan background kun kara editing kun kai su daga ran shi wato save kenan sai ku zo ku iske foton naku ya koma wani bibbir shi bir shi to wannan abubuwan shine ke kawo matsala amma duk idan kuna yin hakan ga wurin kamin ku fara editing ku fara dauko hoton ku to insha Allah da kun aje image din ku za ku iske yazo da quality mai kyau. Okay, yanzu sai mu je mu dauko hoton na Hamisu Beka in wani zaman amfani da shi. Okay, yanzu kun ga hoton ga yanan yadda yake kuna gani ne so hoton mun samu shi da guntu ne bai da tunanin hakan ga. Okay, kenan yanzu nan da mun ga dauko hoton na mu wannan ya ne zamu yi za mu je mu danna wannan wuri ga hinan da kufe in faransi idan kuma english ne za ku iske shi an samu shi a court. Okay, sai ku danna wannan wurin yanzu nan idan har telefon ɗinku kuna da net sama wato internet kenan so sorry kenan kawai kun shigo ne mene za ku yi kun ga nan gashi nan person kenan zai hidda muku mutumin gaban kai ne nan fast gashi nan batman seal ga sunan kawai gani abinda kuke so gashin shi ga sunan da yanzu sai mu danna person wannan gaban kan shi zai hidda muna mutum da kuke so kun gani kenan yanzu wanda bai cika mu sai muna shafa shi kuna gani da dare
har dai mu gama inda muke son mu yanke hoton mu. Okay, bayan mu yanke hoto kamar haka kenan. Bayan mu yanke hoton mu kamar haka, yanzu mu gaba kenan muke so ne non. Okay, yanzu yani zamu sita shi dai yadda abun zai koma zahiri kenan, kamar mutum yana kan doki. Okay, yanzu zamu je mu sita shi dai. Okay, ina ganin so kamar haka dai. Good. Okay, yanzu kenan zamu rage mishi opacity sai mu je mu danna wannan gom. Okay, sai mu sa wannan efacey. Okay, sai mu zo sai mu sorry sai mu shafi wannan hannun nashi ya fito kuma kenan kamar yana bayan wannan dokin ne. Okay, ganin hakan sai bon gani. Okay, kun ga yanzu Hamisu bire kan ya kuma baya ga kuma yana biskan dokin ne kenan. Yanzu mene ne zamu yi? Kun ga sunan bayar takalmi, so mun ta yi cikin Amazon mun samu kubuti ga su kuna gani wanda muka samu, tunda shi yana sayar complete fari ne kenan. Zamu dauka cikin su wannan, wani ne zamu amfani da shi? So anan wannan gurin ni zan yi amfani da wannan. Okay, kenan wannan bana so ne sai na shafe shi. Yanzu wannan shi ne nake so. Okay, sai na je na fidda wannan mutan kuwa. Okay, yanzu kun ga su kan gasu, yanzu ma mun yanke kesu kenan. Sai mu zo da su nan didan kafar tashi, za mu ta yi mu yi fibutin su, goki mu yi inverse din su. Okay, kuma haka kenan. Sai mu tira su jirin kafar tashi, sai mu danna wannan gurin sai kuma kasa. Okay, sai mu danna shi jiri da kafar tashi. Okay, kamar haka kenan. So irin ta faɗi zamu dan. Okay, good. Yanzu sai mu je mu gyara mishi da kafar tashi ta wando wanda abun yake zafiri kamar na gani da aka ce da zafiri abu ma zai koma. Okay, so good. Yanzu wannan sai mu yi kofi inta, sai mu yi fibote ta komo kamar farkon. Tun yanzu kafar ta haunin ba sai ta fata ba kenan. Yanzu wannan kubutan suna zamu kai wannan guri kenan, wanda zai bada alamun kewa kamar kafar shi ta dan zuro ne kuma na gane ya. Okay, yanzu sai mu je mu shafe ta. Okay, yanzu hapsi bon. Okay, so sorry sai dan fito kuma na ka. That was good. Okay, you can see bon. Okay, and the cow is him done done. See what you call him with ticks. Turn the woman of his consumption and say the kinny. So, say the kinny, she needs a sai da ke kuma musa so sorry sai da ke kenan. Za mu kashi nan sai mu nemi text wanda ya dace da shi kuwa. Okay, gani ajiwa. Okay, wannan sai won sai mu je mu yi kala. Za mu sami shi wani kalar so yanzu wannan dai tas ne muke yi. Za mu samu shi da masara yi kaɗan amburu alewula. Okay, da kaɗan dandana sai mu je mu sa shi sunan nashi shi Hamisu bire kayan kenan.
zamu ta Hamisu, so breaker. Okay, zamu kashi daidai na, so zamu canza mishi da student text. Okay, to shi black maybe. Okay, looks evil. So that's good. Okay, haka yayi. To mun gama, then na done. Yanzu ni sai zan dauko logo na. Wato Dida Editz kenan. So tun da bakon din hori ne na wo kenan, ina bukatar shi kuma mini baki. Okay, sisi bon sai in dena don kenan. Kawai yanzu abin da ya saura kenan, kawai zani a register din shi sai tu. Merci beaucoup.